Ingiya ya sanya kasaita shi kaɗai yake yin kiwonsa, wanda ya kamra da damisa babu makawa taɓa jikinsa. Ba abin ta taka uban umara mai ta taka zai rasa turminsa, mai da karawar wani aikinsa zai rashi na turmin daga tasa. Taka sannu hamshakin bawa yau salanke ya kai bantansa, ya zamo kamar gugan karfe shakwaran ya yawa taken nasa. Salanken gaya da wajen sarki kirman uban gabasa, wannan mai tsaron tsaro ba tsoro ba kalla wanda ba za a sha ba, wadda isha shi ne a wahala. Kunun zaki kan damawa ike zubewa ya bukar, amma koko ko an zubar da sai ya kwan 40 baya ɓaci. Shafa gulaman lafiya, abin gulaman lafiya, yara kinku da kyau a yau, yara kinku da kyau a yau. Kun shafa sarki don ku gudu, abin yara kinku da kyau a yau. Kun shafa zakarar lautai, abin zakarar lautai, yara kinku da kyau a yau, yara kinku da kyau a yau. Mai ganga ka ban kiɗa in yabi jarumi, salanken gayya ba a su in harba kwami. Mun taru wurin naɗinsa yawa mun haɗa gangami, Abdulrahman Mubina ganka da sulhumi, ga ma shi ka riko da sulke ka yi kyan gani, masara ke ka yi kyau da alkyabba mun gani, turmi da tsakar gida ka take mahassada, kai suna ko ina ana jin ka gida gida, masara kyan al'umma ka takawa. Ga kaɗan sarki ga kayayen sarki, mai uba sarki mai kaka sarki, sarkin gaya Ibrahim Abdulkadir bai mutu ba yana nan. Allah wallahi Allah kowa ya ce sarki Ibrahim ƙarya yake dariya bar da yake mata masa kuwa kai masa kuwa mama sarki ma bai takira kuma sarki bai kora uban Hassana da Husaina dare mai ban tsoro amin bin saudan gayya amin uba na maganin kukana. Gaishe ka silinke, gaishe ka silinke, gaishe ka silinke, amin silinke, gaishe ka silinke, amin silinke, gaishe ka silinken gaya, amin silinken gaya.
Muna fata wannan kada da albarka da ba alheri gare ku dukkan jama'a wannan da amsa kamar yadda kowa ya sani ci gaba musamman na jama'a ko na gari suna yi karu a hada kai wanda ya kama san wanda ya kama san. Sarki ya daɗe. Muna fata wannan sarauta da Allah ya baka ka kara karfafa maka gwiwa. Ana da magabara ma dai. A wannan wuri da muka taru mun zo ne don taya dan uwanmu murna. Mai martaba sarkin Gaya Dr. ya karrama shi da wato ainihin sarauta ta Salanken Gaya. Wannan shine abin da ya tattara mu a wannan wuri, muka zo mu taya shi murna, mai fatan alkhairi. To shawaran da zamu bashi, yanzu ya zama dattijo, ya zama wakilin sarki.
a duk inda yake wakilcin masarauta yake. Saboda haka duk abinda za a ji kunya ko aikin tir ko aikin alfasha ko wurin ko suffa da kama ana son tun daga shigarsa ta canja. Ba zai dinga sa ƙananan kaya ba za a gan kana cin abinci a waje ba ko zaman majalisa, duk wani abin da bai yi kama da mutumin kirki ba to ba za a samu sarkin salanke a ciki ba, saboda wakilin sarki ne. Duk wani aikin tir to sai ya kiyaye shi saboda wakilin mai martaba sarki ne. Sannan kuma a taimaki mutane, dama mawadaci ne kuma mai taimakon mutane, a ƙara da taimakon mutane. Wannan shine abin da masarauta take so. A yau rana ne alal hakika na matukar farin ciki da ya samu ɗaya daga cikinmu, ɗan uwanmu, aminanmu, Alhaji Abdurrahman Mubi, bisa dangantakarsa da sarkin Gaya, bisa ga aminci ya ɗaura shi akan ragama na jagorancin al'umma na duniya, hausawan duniya baki ɗaya a mazaunin shi na salanken Gaya. Wannan wani sarauta ne wanda take da matukar fa'ida da daraja, wanda sai mai ilimin addini, bi ma'ana kawai sai na Allah. Wannan ya tabbatar da duniya cewa shi na Allah ne. Muna alfahari da shi a cikin, muna kuma addu'a abinda Allah ya yi masa na wannan matsayi ya sa ya zamanto sila da dalili na gyara dukkanin wani kure nashi a rayuwa, ya kuma ɗaura shi akan turba na shugabanci irin na Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yadda kowa ya zo nan, Allah ya mai da shi gidan shi lafiya. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ne magana Rabi Muhammad Adam Gumel, jakadan Lautai. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya kawo wannan lokaci na naɗin sarautar salanken Gaya, wato Alhaji Abdurrahman Muhammad. Muna yi masa fatan Ubangiji Allah ya sa wannan nauyi da aka ɗora masa, Allah ba shi ikon saukewa, Ubangiji Allah ya ba shi kafaɗar ɗauka. Sannan muna jan hankali, muna ko ba da shawari gare shi akan cewa ita sarauta nauyi ne ga kai kanka, sannan kuma ga al'umma. Sannan nagarta da kyautatawa da halin ƙwarai shi ne abin da ya janyo aka ba shi wannan sarauta. Muna ba shawara da ya ƙara akan abin da yake, ya tashi ya tsaya tsayin daka domin ya ga ya tabbatar da wannan abin da yake yi, ya kuma ƙara domin taimakon al'umma da kuma wannan a nahiya baki daya. Ubangiji Allah ya taya shirko, Allah ya masa jagoranci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da mun daɗe muna jiran wannan rana, mun daɗe ko muna shirin wannan rana. Farin ciki mara adadi ba zai misaltu ba na naɗin sarautar Alhaji Abdurrahman Muhammad Mubi, ɗan lawan ɗin Mubi kuma salanken Gaya a yau. Fatan alkhairi da masa, muna fatan Allah ya kama masa, Allah ya rika masa. Jajircewa da ƙoƙari da ya sa yau ya samu kansa a sarautar salanke, muna fatan Allah ya sa zai ninka fiye da haka. A ƙarshe kuma duk wanda ya zo nan, muna masa fatan Allah mai da mu gidajenmu lafiya, mu samu iyalanmu lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, na gode wa Allah da ya nuna min wannan rana da aka naɗa ni a salanken Gaya. Ina godiya da kuma karramawa da aka mini waɗanda suka zo daga nesa. Ina musu fatan alheri, Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Ba abun da zan ce, sai an karamta ni sosai, kuma ina goda mai martaba sarki Dr. Aliyu Ibrahim Gaya. Ina godiya, Allah ya saka da alheri, Allah ya sa kar mu ji kunya insha Allah. Kuma ina godiya sosai, ba abun da zan ce sai dai gode wa Allah. Allah kuma ya kama mana. Na gode, Allah ya saka da alheri. Na gode. Shi kaɗai yake yin kiwonsa, wanda ya kamra da damisa, babu makawa taɓa jikinsa. Ba abin ta taka uban umara, mai ta taka zai rasa turminsa, mai da karawar wani aikinsa zai rashi na turmin da ka tasa. Taka sannu hamshakin bawa, yau salanke ya kai ibantansa, ya zamo kamar gugan karfe, shakwaran ya yawa taken nasa.